babu ciwon da ya fi yaduwa a yanzu kamar hepatitis. Ita hepatitis din da babu virus din da ta kai ta a yanzu. Ita hepatitis din da majority mutanen da ya kwantar da su a asibiti ba tare da sanin su bai kwantar da su. Da a ce sun sani za su fara maganin sa nan take. Ita hepatitis din da ana iya daukan sa ta hanyoyi da dama, musamman ta hanyar kiss ko kuma ta hanyar shan mama, ta hanyar shan gaba. Kai hepatitis ana iya daukan sa ta hanyar skin to skin. Ita hepatitis din da babu ciwon da ya fi kai. Ita hepatitis ko da a ce riga ne ka hada zufa wani ya sa wannan rigar nan zaka iya daukan wannan hepatitis din. Ita hepatitis a yanzu kamata a ce mu gwada kanmu mu san irin illar da take damun mu kuma mu karɓa maganin sa. A karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna da full package nashi wacce ake rabuwa da shi ga baki da min indillah. Ita hepatitis din dai ba dan taɓa manta ba, akwai wani patient ina a garin Mubi ya zo gare ni akan wannan matsalar sa ita ta hepatitis din dai ina zuwa ina gwada sa yana fama da wannan matsala ta ciwon hepatitis. Ya zo guri na yana faɗin cewa ya sha karɓa a gurare da dama bai samu waraka ba. Na ce idan ka zo guri na ne domin ni na warkar da kai, ka tashi ka bar guri na domin ni bana warkarwa, ubangiji Allah shi ke warkarwa. Wannan mutumin nan ya yi imani da cewa ubangiji Allah shi yake warkarwa, kuma ya sa a ransa cewa in ya sha wannan maganin nan zai rabu da shi. Wallahi wannan mutumin nan ni na bashi wannan maganin nan ya fara sha a ofis, ya je gida ya sha. A wannan lokacin nan a da yana jin wannan joint pain nan, a wannan lokacin nan ya daina sha, ya daina ji wannan yalan fitsarin nan da sauransu, ya daina ji. Washe gari ya daina jin wannan abin da gabaki ɗaya ya je asibiti aka gwada shi babu hepatitis din nan. Ya zo gare ni yana godiya na gwada shi akan wannan hepatitis din nan a office, babu hepatitis din nan, ya rabu da shi gabaki ɗaya. Alhamdulillah. Sai na ce mare gode Allah domin ubangiji Allah shi yake warkarwa. Kada ka tambaye mu ina ofisoshin mu yake, domin a nan Najeriya muna nan a Kano, Maiduguri, Taraba, Jalingo, Adamawa, Mubi. A Niger kusan state da Niger gabaki ɗaya muna da ofisoshin mu. A Libya muna nan Misrata, Tripoli da kuma Sabah. A Ivory Coast muna nan cikin garin Abidjan. Algeria muna nan a Temarase. Ghana, Kamaru, Chad, Saudi Arabia dukkanin muna da ofisoshin mu. Kuma muna tura mutum maganin ta a duk inda yake a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutunta. Ita hepatitis din da mu sani yana nan type A, type B, type C. Yana nan chronic and liver crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liver, har ma yake sashe fitsarin selo, yana kashe mutum jiki, yana sa su dawo da mara ma gaba ki da zaka yana canza mutum launin idanuwansa, yana kumbura mutum jiki. Ita kuwa wannan liver crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda ubangiji Allah ya kare, ubangiji Allah ya kare mu gaba ki mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.